Mafarki, kwanta kai mafarki kana ta gumurzu, ana ta turnuku daga ganiya, sai da ka tashi sai gaganka jagab. Sunan wani to kenan, sai a yi wanka, wannan sutura a wanke ta. azumi fa yana nan darar, ba abin da ya shafe shi. Eh, ba abin In da ya shafi shi wannan azumin. Yana daro inda ana kama mu mude kan da muka aikata cikin bacci ya shiga uku lalace. Wa zai -eh sha? Wa zai -eh sha babu? nan, inda mafarki kai nan. wa sai ka kwanta ka yi mafarki da azuminka sai kuma ka tashi kai ka san kayi abun nan a cikin bacci ka san kayi amma ka tashi ka duba ka duba ka duba, ga kamas ba komai. ƙashi kinan ci banza Allah ka ci banza ba wanka ba komai. kuma nan daren Ba mu kula da kyau. Azumi fa, ba iya